Jay Sharif on the beat. Sanne ne so ba, ban san yaya ake ba. Gashi yau ya shiga ya kama zuciya har da ruhina. Sallama gare ki, tallafi bakonki, na zo gare ki. Na zo ne in sanar miki soyayyar ki ta kama ruhina. Da ke nake Ni? da mata da ke nake. Wai ni? Yanzu sanki ya shiga raina har da zuciya da ruhina. Ka kalli kalata da ta kaga ta yi rata. Na so ka fuskanta zuwanka gona ka yi wauta. Fita cikin idona kar ka sake biyo hanya na. Gargaɗi nake ba shawara nake ka ji da kunnanka. Farar mace alƙabban mata ki sani kin wuce hakan kirgata ke sarauniya ce abun mata kaki da kyau kin wuce aina ki taimaka mini ki agaza mini ki karɓi soyayya ta. Kayi daban da samarin zamani yadda ka zo mini ka canza mini shakuruminka ka cika burinka na yarda na amince da ni da kai miyo soyayya. Na gode Allah na yi bar soyayya. Awesome mix. Jay Sharif Record.